a DITV Alheri Radio inda muke shirin mushakata muna tare da Osama Yarima. Yaron Yariman Kazaure. Ya faɗin jihohi a local government, kowane local government a Najeriya yana iya faɗi. Kowane state Zan faɗi local government yanzu misali muka ce ka fara da Zamfara. Zamfara sha misali na ƙarshe kenan da state din ai. Zamfara akwai A ɗaya Anka Bakura Birni Magaji Bukuyum Bungudu Gommi Gusau Kaura na Moda Maradu Maru Shinkafi Talatan Mafara Tsafe sai Turmi shikenan. Ba mu Imo to Imo kaman Gigawa yake 27 kaman gidana da Gigawa da Borno da Imo 27 Imo daga A Abo Imbesi Hezu Imbesi Heme Imbono Izini Hetu Ideto North Ideto South Hetu Oboma Ikeduru Isile Imbono Isu Embaituni Engudu Okpala Enjaba Enkwara Iwangele Oguwo Oguta Ohagege Bema Okigwa Onimo Orlu Orsu Oru East Oru West Uweri North Uweri South Uweri Mununsufun. Faɗi na babban jiha Borno. Borno 27 kamar Gigawa Hima. Daga A Abadan Askira Uba, Bama, Bayo, Biyo, Shebok, Dambuwa, Dikwa, Gobiyo, Guzamala, Gwaza, Haul, Gere, Kaga, Kalabalge, Konduga, Kukawa, Koyar Kusa, Mafa, Magumeri, Maiduguri, Marte, Mongunu, Moba, Ingala, Ingaze, Eska Sheshani. Wai wani jihohi ne suke ko kuma wanda ƙananan hukumomi ne suke kamanceceniya da juna? Da wanda suke daga nan Kano akwai Bunkure, a Katsina akwai Bakori, a Zamfara akwai Bakura, a wannan Cross River akwai Bekwara. To masu keke fa ƙananan hukumomi da suke da ke suka fara da ke. Da wanda suka fara da ke a ƙananan ai suna da yawa su 63 ne. 63? A to kar mu je nan wanne ne guda tara? A guda 8 dai guda wannan akwai guda Z guda 7 a Najeriya. A Kebbi akwai Zuru, a Zamfara akwai Zurmi, nan Kaduna akwai guda 2 Zangon Katab da Zaria, a nan Katsina akwai Zongo, Bauchi akwai Zaki, Taraba kuma akwai Zingo, kuma akwai T Najeriya guda 20 wanda suka fara da T. Ga ka lissafa guda 20. Arewa wasu suna ganin kamar ƙananan hukumomi kawai ya sani. To an ce ka san abu yadda ake rubuta lambobin mota. Kowace lamba. Akwai akace kuma akwai su kalmomin da ba a rubuta da mota wani kalmomi. Da I da O. To saboda me? Haka ba su amfani. Misali. Ikeja. Ikeja. KGA ai. Ba sa ba ta aidi. To saboda ba su amfani ma lamba ba su amfani a lamba. Owere ba. Ba su amfani. Owere ba. Owere ba. A hima ba amfani da lamba. To sai dai a rubuta. Sai ake rubuta Owere. Ina Owere. Owere. Oweri. Wannan kaji kabila. Oweri zaka ce Oweri ai. Oweri. Ima kenan. Amma ka ce Oweri ai ban gani ma Oweri. Yawwa. Akwai WRA haka ake rubuta. To kamar lokacin da kake lissafi kamin tambaya ta ƙarshe. Kai ina ka koyi waɗannan abubuwa? Wannan abu daga Allah ne baiwa ne daga Allah. Baka taɓa shiga aji ba. Ko aji ban taɓa shiga ba.